So assalamu alaikum YouTuber. Barka ku da shigowa Dida Editz. So da farko dai sunana Master Dida. Yau ma mun sake dawo muku da sabon photo. Hoton da muka zo muku da shi shine wannan. Ai kun san abin mamaki ne ku ji an ce an gyara wannan photon a cikin salula. Kun san ma me abin ban mamaki yadda an ka dauki Photon yadda an ka dauke shi shine wannan. Kun gani? Ai kun san abin mamaki ne ku ga an dauki photo haka kuma an mera shi a wance. Kawai dai ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo ku sha mamaki. Insha Allah yanzu mu gama biskan studio domin mu fara gyaran Photon. Okay. Da farko idan kuka shigo a cikin PixArt za ku ɗauko background ɗinku kamar haka. Idan kuka ɗauko background sai ku danna wannan gurin inda an sa tools wannan. Idan kuka taba wannan gurin sannan sai ku ƙara danna inda an rubuta adjust kamar wannan gurin. Idan kuka taba shi za ku gyara hasken background ɗinku. Za ku ɗora shi biskan kamar haka. Okay. Idan kuka danna shi sai ku danna wannan gurin. Bayan kun danna wannan gurin yanzu abin da za ku fara yi shine za ku je ku ɗauko mashine moto. Za ku ɗauko moto kamar haka. Idan kuka ɗauko moto kamar haka shi ma ɗin za ku gyara mashi salon shi kamar haka yadda kuke buƙatar shi kusan za ku gyara shi. Idan kuka gyara moto kamar haka kun ka saita shi yadda kuke buƙatar shi ku can gare ku. Okay. Yanzu bayan kun gyara girman moto kamar haka, so bayan kun ƙare gyaran Photon ku kamar haka, idan kuka yanke shi sai ku danna shi. Idan kuka danna wurin watan sai ya kama ku wannan wuri. To yanzu Photon naku shine za ku saita shi daidai ta yi kamar yana biskan moto ɗin ne. Okay. Bayan kun saita Photon ku kamar haka. Bayan kun saita Photon ku kamar haka, yanzu sai ku danna diskan photo wannan. Sai ku danna wannan abin shafewa. Sai ku zo nan. Sai ku shafe wannan duka. Bayan ku yanke photo kamar haka, kun ga hakan ga ya bar alamun cewa lalle kuna biskan wannan machine. Sannan kuma hallo wannan wurin nan gurin hannun ku shi ma hallo za ku shafe shi domin hannun machine ya fito a cikin hannun ku. Gani kamar haka. Kenan kun ga hakan ga ya bar alamun cewa lalle wannan machine kuna bisa gare shi kuwa. Sai ku danna wannan gurin. Sannan sai ku gyara hasken
Photon ku. Kun gani yanzu gashi nan Photon ya nuna cewa lalle kuna bisa wannan mashine, kuna gani. Sai ku danna wannan wurin, kuna gani ko. Bayan kun danna wannan wurin yanzu kuma sai ku je ku ɗauko wato bindiga kenan ta nan wurin. Idan kuka ɗauko ita ma za ku rage mata girma ta daidai da hannunku. Za ku saita ta daidai cikin hannunku. Yanzu bayan kun saita bindiga kamar haka, za ku rage ma Photon bindiga haske ta yadda za ku gane cewa idan za ku shafe bindiga. Sai ku danna wannan abin shafewar, sai ku zo nan, sai ku shafe daidai hannunku yadda zai hawo saman bindiga. Sannan shi ma wannan ku shafe shi ya shiga cikin hannunku. Kuna gani yanzu kun ga bindiga za a nuna cewa tana cikin hannunku kamar haka. Bayan kun gyara Photon bindiga ya shiga hannunku, sai ku danna wannan gurin, sannan sai kuma ku ƙara mata haskenta kamar haka. Kun ga yanzu bindiga ta nan lalle tana cikin hannuna. Bayan kun ƙare sai ku danna wannan gurin. Yanzu abin da za a yi yanzu, za ku ɗauko ƙura ta inda mashin ya buga yayi sama, za ku je ku ɗauko Photon ƙura kamar haka. Idan kuka ɗauko ta za ku zo wannan wurin tayar inda ta buga, sai ku ƙara ma wannan ƙurar girma kamar haka. Sai ku rage mata haske kaɗan, sannan sai ku taɓa wannan abin shafewar, sai ku shafe wannan wuri kamar haka. Yanzu kuna gani gashi nan mutum inda ya biyo ya buga sahara ƙurar ta tashi. Sai ku danna wannan gurin. Bayan kun danna wannan gurin hallo sai ku je ku ƙara ɗaukowa wata ƙura wato ta tayar baya kenan kamar haka. Shi ma hallo za ku ƙara mai girma, ku zo da shi a daidai nan wurin. Shi ma hallo sai ku rage mai haske kaɗan kamar haka. Bayan ku rage mai haske shi ma sai ku danna wannan gurin. Sannan hallo kuma ku je ku ƙara ɗauko wata ƙurar, wannan za ku ɗauko kamar haka. Idan kuka ɗauko ta za ku ja wannan gurin inda an sa blend, za ku danna wannan gurin, sai ku danna biskan screen. Kun gani baƙi wancan ya ɗebe, sai ku ƙara mai girma kamar haka. Sai ku zo da shi a daidai nan ƙasan mashin ɗinku. Shi ma hallo sai ku rage mai haske kaɗan kamar haka. Hallo shi ma sai ku danna wannan gurin. Kuna gani to yanzu abin da ya saura ku je ku ɗauko helicopter. Bayan nan za ku ɗauko shi kashi uku, za ku ɗauko shi kamar haka. Na farko shi za ku ƙara ma girma kamar haka. Za ku kashi daidai wannan gurin. Shi kuma na biyu shi ma hallo sai ku saita shi ma ku ɗan rage mai girma kaɗan kamar haka. Hallo shi ma na uku shi ma sai ku ɗauko shi, shi ma hallo ku rage mai girma ku kashi wannan wurin. Kamar haka. Wato kun ga hakan ga kenan kamar jirgi helicopter uku suka biyo ka, kai kuma kana bisa mashin. Kuna gani shi ma hallo sai ku danna wannan gurin. Yanzu nan sama sai ku select inda kuke so. So yanzu image in ya ƙare, tutorial ya ƙare. Ku danna mana subscribe, sannan sai ku danna alama ƙararrawa ta yadda idan mun ka saka sabon bidiyo